bukatu na ka ɗaukaka bai gidana mai taimako modibo ga jarumina dakta Aliyu Mauduba ya yi rata kwarai. Lokacin ka ne jarumi na san gwarzo, yaya za su yi da kai lokacin ka ya zo, ciwon ido sai haƙuri domin faka zo, kayan da za su yi da mai zaki da kura kwarai. Fari da kyawu amma ba kurkunu ba, in ko da gyara a yau ba zan musa ba, mai wuka a koko ba zai wuce dan daba ba, mara dan ta'adda lamarin sai da gyara bane. Kai musu nisa ba za su tarar da kai ba,
zurfi kar ku karyata ni domin gwarzon mu ya fi raba gardama gaskiya ai ta fi karfi mai adon gaskiya rafi ya taimaka ma bai sani ba bazan ce na sani ba in ban iya ba bazan ce na iya ba ka saba ƙarya ba za ka yi martaba ba mai sanya dore ba zai riga yaudara ba rami na ƙarya fa ba zurfi ku lura bare baba baban su Zainab da bare ya taimaka ma baban su Hauwa